lokaci bako lokaci bako sannadin sabo lokaci bako lokacin ka yayi zaka tadda rabo lokaci bako mazabi sannu san zama shago lokaci bako lokaci bako shi yanzu keken nan tana gurin daji da ke amma ba komai bari a jin ɗauko ta. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Barka da yadda. Barka ka dai. Wallahi na zo wucewa har na dan yi gaba sai kawai sai na gani sai na dawo. Ko za a iya taimaka miki? Allah mota na ne ta lalace. Kike to kawo mana yin taimaka miki yin aje miki yin aje ki wasan. To shikenan nagode. Na komai. lokaci bako lokaci bako sannadin sabo lokaci bako lokacin ka yayi zaka tadda rabo lokaci bako mazabi sannu san zama shago Ga Najiya. Ka san me yasa ni kira ka? A Ajiya. Saboda na ji daɗin abin da kai mini. Ba ni numban ka. Ai sai dai kuma ba ni da waya. Haka da waya? Wallahi Ajiya ban da waya. Shi kenan bari in baka kati na. To shi. Katin na ki fitowa. Kaga wannan? Kati na ne. Da numba na a ciki. Kaji. Ka kira wani dan Allah kaji. Nagode. Ni ne da godiya. Nagode. Mun shaida da zane. Hai, abokina, ne sifa yayi kokari fa wannan shekaran fa. Yana tura. Hai. Ina zuba kwalban. La ina yin sa. Ai wai wannan bacci yake. Ai ta subhanallahi. Kai dai rike alƙawari ba wani burga ga wanda ke neman hanya ta fita hadari in rabi ya so lokaci bako dole a ganka lokaci bako sanaji ka lokaci bako kuma so ka lokaci bako. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam abokina. Dan kasa. Allah ya taimake ka. Masha Allah. Aliyu. Ina da ma aiki ya ta. Abokina an samu wani. Ka haɗu da katin. Yau kamar tuna min da katin nan ba ina zuwa zani ma. Mu ma bari ma dan bashi da kudin nan ba. Abokina kai kuma ka da aiki ba ina dan kasa. Zan magana abokina. Yau akwai labari. Akwai labari. A gaskiya ne. Yawwa.
tafi kamar cikin bari ma dan dawo fa. To sai kun dawo. Abokina wannan katin kuma fa. kai ka bari kai wallahi Allah yau wannan na shiga can wata unguwa kawai sai na ga wata hajiya hadda ma na dan tafi ka gane ku Hajiya? hadda na dan tafi sai na dawo alamu da kan motar ta lalace sai nake mata magana cewa na kamar motar ki ta samu matsala ta ce to na dauke ta na ce maka mata na aje ta kofar gida na ta mun godiya haka har za ma mu rabu ma da ita ma kawai sai cin ta kira ni da ta kira ni dai sai take cewa ba ta nan ba ne ce to ai ba na da waya kai ma ka san mutumin naka wallahi shi ne ce mata ni ba na da waya ka gane ko sai take cewa to ga wannan katin numban ta ne a jiki idan na zo in samu waya saka in kira ta Ka ce mutum lokacin yin kuɗin mu ya zo kenan. ne na ga to wayan ka ne kadai zan iya sawa samun numban nan da Allah kai mun saving din ta da an Na jima faɗa ma sunanta? a'a ba ai sunanta ba shine abu mai muhimmanci ba da idan yanzu ka saka kai mun saving zuwa an jima zan kira ta sai mu gaisa tare da kuma ba gane ko yawa da Allah ka samun numban ta a ciki Ba matsala. Ake to shikenan. Ba matsala sai na ji ta. Na za a je ka ci wannan kwalliya haka. Wallahi kin san mun ina son ko. Zan je ne kawai in kalla na wani mawaƙi. Kusan ni ina son waka. Taron zamani kenan. Ku dai in ba ku ji waka ba kwa jin daɗi. Kin gani ba mu wannan ba. Ni fa aure nake so in yi. Aure kuma mun Ba ki saba ne? da nawa nake mun za a mun aure. Da ƙauyen ne da ban sai yanki bi ba. In kai mun ya'ya biyar kuma ni din. Sosai. To mun Allah ya kawo nagari. Nagari ma ya samu. Ni dai na samu miki nagari insha Allah. Gaskiya na fi son yin kuɗi mun. Kin ji ki da wani magana. Kin lokacin da na aure ubun naki kuɗi yake da shi? To mun Kinga je ki dawo. Allah ya tsare. Allah ya dawo da ke lafiya. amin mun. Ran tashi tafi. Na san ki akwai fira. Sai na dawo. Assalamu alaikum. Awalli? Na'am, Idan ki yau zan gani a gidan nan? Shugaban da ke zo gidan nan. wallahi ke dai bari. Kasuwanci ne ya ɓoye ni kwana biyu ko lokacin kaina ban samu. Balle ma. To yanzu ya kike ya kwana biyu. Lafiya kalau. Farin ciki na kai. Ke dai har yanzu halin ki na nan na jin waka. Tun muna skula kake da shegen son jin waka. To kawai idan mun ji waka wannan zan ci. Ina zaune a gida. Sai da na ce miki zo mu kasuwanci tare. Kasuwanci? Ai kasuwanci sai dai ku. Ina ni ina kasuwanci. Ni da kina ganin ko hayaniya ba na so. To yanzu me labari wake trending a cikin samarinki? Wai da Hajiya ta zo min da zancen aure? Dan Allah? Waye to? Ina na san ko waye. Ke ni fa ko da zan yi soyayya ko? Ni fa ba zan yi soyayya da talaka ba. Sai mutum yana da abubuwa guda biyu. Me kenan da me? Bayan kalaman soyayya, to zai zama na kai ɗan masu kuɗi ne. Ma'ana kana da kuɗi. To shi ne kawai zan ɗan iya yin soyayya. Balantana ma haɗin aure shi. Halin kina nan dai kenan. Ya kamata a ce kin fi kowa sanin halina. Allah ya kyauta. Mama? An jima ina so zan yi baƙo. Ina so zo gona. Bako kuma? Dan ya ce min an jima zai zo. Wane ne shi? Na san kin san ɗan gidan Alhaji Badamasi. Na san Alhaji Badamasi babban ɗan kasuwa ne a nan garin.
To kwanakin da suka wuce na je raka anti to sai muka haɗu da shi. To mama ni kuma kin san dai halina ba wani kula samari nake yi ba. Kin san abin da nake so da ke? Idan ya zo ki fita ku gaisa. Wanda yake son ka ai ya wanda ko kallon ka bai yi ba. Sannan abin da nake so ki gaya miki an miki miji. Miji kuma mama? Kwarai da gaske. Miji mana ai ko mutuwa zaki Aliyu zaki aura. Gaskiya ba na son Aliyu. Ina miki magana kina mu? Kin san abin da nake hango miki kuwa? Zaki gaya mu wannan magana? Ko kin so sai kin aure Aliyu. Kai momi wallahi ba na san shi. Ni kike ga maka? Sai ka maganar banza ne? Ba wuya yarinya kawai ana hango miki arziki kina mutane maganar banza? Me haka? Kin wani zo kin kasa ni a gaba kin zauna kin shi kin zuwa tawo. Waye fito miki? To me? Wai kin ji moni ce za ta mai aure? Auren gaske ko auren wasa? Auren gaske. Ke din ne za a yi miki aure guda nawa kike? To anti ko aure ma za a mun ai sai a bari in kawo zabi na wanda nake so. An daina auren dole yanzu. Bi sabilillahi Allah. Sai ma kin ganshi anti wai direban na ba. Na shiga uku ni hannu. Mere? Direban na ke kin ga mata da yake sawa. Kin ga wata ishara ce fa a cikin shi fa anti. Direban na ni hannu inna lillahi. Me yaya take so ta zama ne a rayuwar duniyar nan da za ta haɗa ki da ita? Kamata kamar ni duba gidan da na fito fi sabilillahi anti ba za a bar nan za to gidan manya ba. Ko ba ma gidan masu kalle ki ba. Zan je har gidan in same ta. Ta ya za a yi ta haɗa ki da wani mai talaka wanda bai ma kai darajar kwatankwacin ma ya tsaya da ke ba. Kar ki damu. Ta ya za a yi a haɗa ki da wani talaka? Ai mu tsakaninmu da talaka sai dai mu gan shi a waje a hanya. Mu tofar da mu ci gaba da tafiya. In ma mun mai sauki ne mu bashi sadaka. Adina. Ai wanda sai dai ya zo a bashi sadaka ba wai a ce wai za a ɗauki ya san taleli ya guda a danka mishi wai ya aure ta ba. Kar ki cikin damu. Kar ki damu a kwantar da hankali. Cikin dai wannan ne karamin abu. Wannan ai ba wani abun tashin hankali ba ne ɗan lili na bari in kawo miki ruwa ki shake. So an hankali ki ko. A'a wannan masifa haƙina za ta riƙa wannan abu haka. Wai ko anti kin san menene? Ni ko dama ina so in yi wani magana da ke. Ina jin ki. Yarinyar nan ne ta zo ta sami wai kin samu mata mijin ma kuma wai talaka da kukanta ta zo ta sami. Yanzu yarinyar na har ta yi girman da za ta je ta kai ƙara na a wurin ki? A'a anti ba haka bane don ta zo ta kawo min magana ai ba wai wani abu bane ko ba haka ba. Amma anti ki duba bai kamata ta ya za a yi ki duba fa irin gidan da kike ciki. Ni kaina ki duba irin gidan da nake ciki ai wannan anti zubar mana da mutunci ne. Na riga na zaba mata mijin da ya dace da ita. Ni ba wani abu nake duba ba mutuncin shi da karamcin shi. Ta ya za a anti ki samu mata miji irin wannan talaka fa fakiri matsiyaci me yake da shi? Duba mijin da kika aura ni ma ki duba mijin da nake da shi. Ji gidan da kike ciki. Wallahi bai kamata ba. Ba mijin da na aura ba. Mijin da kika aura. Kin manta lokacin da na aure ubanta ne? Lokaci. Yana da shi ne ba tare muka yi arzikin ba? Ba kin ga tsaya. Wannan damuwa na ne da ni da ana ba na son ki a cikin wannan matsala. Kina ba ta goyon baya da raina ni ne? Saboda shi talaka ne? Talaka ba mutum ba ne? To, anti talaka mutum ne mana amma ke kin san akwai tazara tsakanin talaka da mai kuɗi kamar tazaran sama da ƙasa. Kin gaba na son maganan nan. Na riga na gama magana. Miji ne na riga na yi mata. Kawai ki abin da ya kawo ki mu ci gaba da abin da ya kawo ki kawai. Neman hanya ta fita haɗari.
lokaci bako. Abdullahi yau kai ne? Hello Abdullahi. Wallahi yanzu dama nake so in kira ka. A lafiya lau wallahi. So dama abin da nake so in gaya maka akwai wani position da mahaifina zai abin nan zai dan bada to su ne nake so a sa sunanka a ciki. Aha ba karka da miya a ciki. To ba matsala in shi aha ba karka da mu ba. Ai ni da kai ai ba wallahi. Ba sai ka gode mun ba. To na gode. Sai an jima. Na gode. A ado? Lafiya lau. Samu guri ka zauna. So na ji daɗin zuwanka. Saboda akwai wani aiki da zan baka ku ne wanda kuka san gari. Akwai wata yarinya a Malali. Sunanta Zainab ban dan haɗu da ita haka a kan hanya. Ana ji na? A Malali na ga yarinya. Don mun tsaya mun tattauna ma ta gaya mun sunanta. Sunanta Zainab. Tana nan wata 'yar fara haka siririya. Don fuskantar dai gani dai ba laifi. So ta ce mun Malali ne a gidansu. Nake so ka je ka bincika mu. Insha Allah. Ba fa na ce ka shiga gidansu bane ba. A layin za ka san yadda za ka yi. Ka ɗan kawo min labari. An gama. In dai aikin ka ne ga ba matsala. In Allah ya an gama. To da Allah kai sauri da Allah. Ban san a samu matsala. Ba in Allah ya aiki za ka ma gama. Aikin ka kuma. To shikenan. Sai an jima. Sai an jima. Lokaci bako. Lokaci bako sanadin sabo. Lokaci bako lokacin ka yayi. Ina wai kina ya wuta. Ya yau din ya ake kwana biyu. Lafiya kalau. Yau kai ne a gidan mai sira. Wallahi kai ne mai. Wai kina. Daga da magana ba a bakin nan naka ba. Yake faruwa ne. Kai dai bai. Hajiya ce ta ce tana son ganin ka. To kai tana ka san Hajiya tana son ganin ka. Ba ranar ka sa lambar ta a waya ta ka kira ta ba. Haka ne. To ina duba ne na ga lambar irin in kira mu gaisa ka gani. Sai ta ce ka sha kan ma da kai take waya. Sai ta ce tana son ganin ka. Ina son ganin ka. Bare ku. Shi ke nan ba duk ƙara sauran ki na kawai. Ya kamata ka je. Ba wankin kawai umma ya kamata ka je. Ai ya ga mutum. Karkara mu je kawai akwai magana ne da yanda ka ga haka. To bari ta shi ko da yake ba ma sai na shirya ba a haka ma ko. Ina zuwa ma kawai. Sai ka dawo. Sai na dawo. In rabi ya so lokaci bako. Dole a ganka lokaci bako. Sanadi ka lokaci bako. Kuma so ka lokaci bako. Lokaci bako. Na gajiya. Ke ba ki gajiya da ɗoyayya. Aliyu kenan. Kai kuma har yanzu ka ƙi sakin jiki. Ka fa zama ɗan gida. Gaskiya ne. Amma idan muna waya da kai ba ƙaramin nishaɗi nake sha ba. Me kuma jiya? Kai mana. Ba ma wannan ba Aliyu. Ba za ka damu ba. Ina son aura maka yata. Saboda na yarda da hankalinka 100%. Hajiya ni kuma na da wani ni da nake fama da ɗawainiyar kaina da na iyayena da ke tafi ƙarfi na Hajiya. Ina ni ina auren yanki. Kar ka damu da wannan Aliyu. Ni na riga na ɗauki nauyin komai. To shi kenan Hajiya. Bari in ji zan yi shawara. Rayi riga. Ba matsala. Ina jiran ka. Ka je kai shawara.
ba wani burga. Ka dai ki sakin ciki barin baka ka sha da yau. Ta haɗari in rabi ya so lokaci ba dole a ganka. Kai ku shirya fa. Wallahi za a kowace tafiyan da zamu yi. Kaya so ka. Hakan ya kace za mu doka ta kai da ba na gaji da zaman nan din. Assalamu alaikum. Ya na ji kaman Aliyu. Wallahi ina majalisa kana ina kai. Ok, to sai ka ƙarso muna majalisa ina jiran ka. Aliyu ne ya yi waya fa. Ya yi waya? Wallahi ko yanzu ya kira ni. Ko kaji Allah ya yi. Bara mu ga isowansa. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ai in mota ka yuka da kake yi. Sannun ku. Aliyu. Barka da. Ayo ne. Kana wai sai ga shi ya kara. Wallahi kuwa. Wallahi Allah. Wai yana kana buga wayan ne to. Allah ku dan bani waje za mu yi magana da shi. Lokaci abokina. Dama wai kun dade kuna waya da Hajiya. Mana. Ban ma ga gaskiya muna waya da ita. Ni fa so nake ka aure ta fa. Aure kuma? Ne mana? Kana da hankali kuwa? Ka san me kake yi? Kamar ya? To ai Hajiyan nan da kake ji da gani in dai ka aure ta. Mu da talauci. Mun yanki talauci. Kai yanzu ma ka san ma akan maganar da ake ma yanzu ma. Nani? To yanzu ta cewa take na aure ta. Alhamdulillah. Ai ga. Waduwa ya zama. Ogo. Ban da ta cewa gaskiya. To, amma hukuncin ka shine hukunci. A gaskiyar magana. Mun samu lokaci. A gaskiyar magana. Karka yadda wannan daman ta wuce. Ni na rike ina son ki daman nan mun ma yanke da talauci. Talauci mu kai nan mun nan. Yanzu ka samu nan lokaci kawai. San da muka samu lokaci. Saboda kaga jiya ne na je wurin nan. Amma yanzu in mun samu lokaci za mu je ku ba ta ba. Okay, ba matsala. Kamata in duba WhatsApp ɗina in ga me ke faruwa a cikin shi. Shege Ado ya gama aikin shi ke. Ta afka ke. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Kaji dare. Ado yanzu nake magana ga Kaga sabo ko? ai yanzu nake ganin sakonka. Ai ranka shi dade an gama komai. To ya ake ciki kenan? Ai ranka shi dade yanda ma kake magana sai na je naga ta faka ma. Ranka jayin mu. Allah yanzu kai kawai ya rage. Ka san abin da nake so da kai? Ai ina da account number ka. Zan tura. Aje to. Nagode Allah. Ko kuma Ado. Bai kamata a ci kashi kamata in ba gaskiya ne. Ko tura ma? To ga yanda ka ce dai. Ai mu da kai ba jayayya. Mayan kuɗi bari mu ba ka. Ba ma yana kirgawa an sama duka kawai an sa kawai. Allah ya saka da alheri. Na ɗauka ga ka gaisa da ni ne yayi. Ranka shi dade. Yaron nan yayi mun kokarin da ko nawa zan iya bashi. Kai ta shiga. Lokaci bako. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Abokina. Ne ga ne muja. To mai yasin. Abokina. Abokina ki ka boye. Allah ta bari ka. Kwana biyu ga baki ɗaya ka boye bana ganin ka. Na bane ko. Mana. Ni ina ta san in ganka mu ga ya za bullo wannan al'amarin Zainab. Al'amarin Zainab bari kai dai in ga ma yanzu na bullo mata da sabon tsari. Kiran ta nake ta private number ina tashin kanta ina maka kalaman irin na soyayya. Yanzu ma halin da ake ciki ina gaya maka ina ga mata kamu. Wallahi na baka dama. Ina tunanin yanzu ma aka ta kamu. Yanzu ya ake ciki kenan. Wane ne? Shigo!
Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. A'a. Aliyu ne? Na gajiya sannan ku shigo. Ina gajiya. Na gajiya. Wa. Lafiya. Ya aiki. Lafiya. Alo. Sannu. Aliyu. Ya nake ji muryan ku iri ɗaya da nashi. Ya sai. Ai shi wannan ba ma nan yake ba. Kwanan ne ya dawo daga kudu. Na ni ko murya sai mun kamar naka da muke waya fa. Wallahi haka yawancin mutane suke cewa da sun ji murya ta ko nashi sai su ce muryan mu yana kama da yake ko da yaushe muna tare. Gaskiya ne. Aliyu har yanzu na ji shiru. Ban ji amsar magan tambaya ta ba. To. Wato Hajiya dama akan maganar makarsu. Maganar ce ma ta kawo mu. Aba Hajiya. Babu wanda zai zo irin gidan nan ya ce bai ji aran shi yana son ya haɗa zira'a da kuma. Idan mutunci irin wannan komai kalar zamani. Gaskiya na ji daɗi da wannan karramawa da ku kai min. Kuma na ji daɗin wannan amsar naka. Yanzu bari in je in kira wuta sai ku gaisa. To shi kenan Hajiya. Aikin kenan dai ke dai ki ji waka ki ji kiɗa kin toshe duka kunnuwanki baki ma san na shigo ɗakin ba. Kai momi kin kusan fashi yake ɗebe min kewa. To yanzu ni ba ma abin da ya kawo ni ba kenan. Ki je ku gaisa da Aliyu. Wai momi su waye wa'incan da suke zuwa gurin ki? Shi ne wanda na tsaye miki da shi a matsayin miji. Momi wannan ɗin shi kika tsayar min da shi a matsayin miji momi. Haba momi, ki kalle shi fa ki gani momi fi sabilillahi ki kalle rigar jikin shi ki gani momi dan Allah dan Annabi ki kalle shi fa kazami wani gutaki da shi. Ina magana kina magana? Ke ce za ki nuna min zaɓi na gari? Ko ni ne zan nuna miki zaɓi na gari? Kuma sannan ina so in gaya miki idan kika kai musu kayan abincin nan kada ki sake ki nuna ko a fuska ba kya san shi. Idan kika nuna haka da ni da ke ne. Lokacin kana ka baya wuce ka. Wasanninki. Ya kike? Lafiya. Ya jin daɗi yau. Malama Zainab ina fatan kin san abin da ya kawo. Na sani. Hajiya ta ce min wai kana suna ko? Ai ba wai bane. To kai in banda abunka ya za a yi ka kalle ni ka kalle ka ce wai kana suna. Ka dubi gidan nan, ka dube ni. Lokaci. Kalla kafa. Wani matsiyaci da kai sannan ka zo ka ce kana sona. Kai ko aure zan yi fa, ni sai dai in samu mai arziki dan uwana. Ba kalar ka ba. To, haka ne maganar da kika faɗa. Amma ki sani cewa ita soyayya daban take. Kuma sannan duk wanda ya ce yana son ka ba makiyinka bane. Kuma ba zai taɓa ganin abin da zai cutar da kai ya kyale shi ba. Dan na ce ina son ki ai ba aibu bane. ina so ki ba mu dama. Kai Allah da ka taba da kai nake yi ba wani dama zan ba ku. Bari ka ji in ka gaya masa tunda kai ne kai ka rako shi ko ka bari shi da ne da shi sai ya sa baki amma ba kai ba. Ba wani burga ga wanda ke neman hanya ta fita hadari. Mu za mu tafi. Ina fatan dai ka haƙura. To ba Hajiya ta zo sai in ga mata abin da yake faruwa tunda dama ita ta ci tana so ta haɗa mu. Ina mai gargaɗinka, kar ka sake ka faɗa mata abin da ya faru tsakanin ni da kai. Idan kuma baka ji ba, to za ka fuskanci wulaƙanci muna tsakanin ni da kai. Ba komai Aliyu, kar mu faɗa mata komai mu je za mu yi magana.
abokina. Sai Ya yi. lafiya da kamar kai gaba ɗaya tunanin yarinyar na ya riga ya dame Ba shi kenan? wallahi Zainab. A mace na samu mafita. Ni mafitar Mafitan kenan. Za mu je kasuwa ne a rani? Ka so kaya haka. Ka canza kamanninka da babban waya ka gani? A canza mata kamanni za ta so ka. In dai tana ganin ka a haka da irin kayan nan na 'yan shara gani? Wallahi za ta ma wani gani ne ha gani? Shawaran nan ita ne kawai mu je kasuwa yanzu ka gane ka tashi mu je a sai kaya ka sai babban waya. kai kana ganin idan muka bi wannan hanyar za mu iya sace zuciyar Zainab ba. Ha ba da gudunwa mace ne fa kai kuma namiji ne. Haka da mu yi mana. Kuma dama ina da wasu kuɗaɗe a aljihu. Ina ga su za mu je yanzu mu ɗauka sai mu yi amfani da su. Karka da mu je ni ma akwai wasu kuɗi. Ke yanzu mu tafi kenan. Ah Maza biya sannu mai san zama shago lokacin ka yayi ya bakon yanayi Lafiya kalau ya. Na gajiya aiki kwana biyu. Lafiya kalau wallahi. Ba ta nan zuwa. sinadari ya kamar sukari mun shaida ta zane aka san zamu lokaci Me kuma? Faɗa abin da ka ga malam dan Allah ka faɗa abin da ya kawo ka. Ni cewa zan shiga ufanti. To ya hakan ma kawai ya ganin ki magani kawai ya wadata. Kuma na ji daɗi a raina sosai. Dama can da yau da nisa. Masu annabi ce ne ya tsara wadata. Wasu tsaba za ka bani kai ne kake da shi. Kai kawana san ki sai ce na yi bakin ki ba wanda ka zama mun ce a zaka ya ba mu ko komai. Kika da Allah malam ki shi malamin ki shi babu abin da ya dame ki banda da shi. Me za ka wani kawo min wata tsaraba me wannan? Kai me kake da shi ne ma wai? Da za ka roƙo ka ce ka kawo min ka kawo mawa ni na fi ƙarfin ka kawo min tsaraba wallahi na fi ƙarfin ka wallahi ka dube ni ka gani duk wani abin da ka kawo wannan wai shine wai tsaraba duk mutum ka zo a dame shi. Kai hakuri. Malam Aliyu, insha Allah komai zai daidaita. Zan sha maka mutumiyar. Ta, sai an jima. Shikenan sai an yi na tsara. Zan yi duk yanda zan yi saboda in ga na shawo kan yaron nan mun yi rayuwar jin daɗi da shi saboda gaskiya yaron ya burge ni ya yi mun bai kamata in bar yaron nan ya tafi ba zan yi duk mai yiwuwa saboda in ga na shawo kan yaron nan saboda mu rayuwar jin daɗi da shi gaskiya yaron ya burge ni bai kamata in bar yaron nan ya tafi ba kai jama'a wai dama ana samun irin yaran nan gaskiya yaron ya burge ni Ai ba girman mu bane a ce wai muna shiga na fi kawai mu jira a gama wanke motar da sai mu gudun hau. Salamu alaikum. A gan mu ana. Wa alaikum salam. Sannu. Yawa sannu bawan Allah. Sannu ku. Yawa sannu bawan Allah. Abu nan din ma sai da ka biyo ni. Abin da nake so ne shi sa na biyo. Kin san shi ne yar mama. Wallahi halin nan ne yake in ka haɗu da shi to shine yake ta biye da ma wai har gida ya biyo ni. Kai da baki da kwashi-kwashi ina ka samu mana wannan. Ina zuwa haka. Wallahi na tafi muka zo za mu tara za mu tafi kasuwa ne mun bada motar mu mai. Wace to ku zo mu je mana. A'a ya haka. Ka bar shi kawai. Ku dai zo mu je ba na ce ku zo mu je ba. Ai bari kawai mu tare na tafi. Ku dai zo mu je karki da ba ni ce ku zo mu je. mun shaida da zane aka san zamu lokaci bako lokacin kana ka ba ya wuce ka lokaci bako rayi riga
alkawari ba wani burga ga wanda ke neman hanya ta fita hadari. In rabi ya so lokaci ba alkai lokaci ba ko sinadari ya kamar sukari. Lokaci ba ko Fanci ba matsala. Na matsala. Ba ya wuce ka lokaci ba ko rayi riga kai da riga alkawari ba wani burga ga wanda ke neman hanya. Na ji daɗi yau da na ganki na ganki. Da zarar na kalle ki ina jin daɗi a rayuwata. So kina daga cikin irin wa'inda nake so a zuciyata. Amma wannan ƴar uwa taki fa tana da kirki. Ai da yake antina ce. Okay. To yanzu ya kisi? Kin san ni fa ina son ki a koda yaushe. Soyayya kuma? To ai ni da yake ban taɓa yi ba. Ba kya soyayya kuma? Gaskiya saboda ni mazan ma ba sa gabana. So ko sun miki lafiya ne? Kawai ba laifin da suka mutu. Kawai dai ni idan zan yi soyayya gaskiya na fi samu wanda ya karafin soyayya sannan kuma laifin su kuma dan masu da shi. Kai baby na kenan. Karki da mahaifina yana da kamfanin duka da yawa. So na san ma ba zan baki aikin ba. Ke da kawai zan dinga yi miki ihsani a koda yaushe ina baki kuɗi. Ka ce idan mun yi aure babu ruwana da aiki kenan. Ba za ki aiki. Ka ce zan zama jiya babba kenan. Dole ne. So yanzu ba zan wuce. Mun gode. Ya ce yawa. Aka ki buɗe bari mu buɗe miki. Godiya miki. Sarki da mu. Wai yarinya. Ok, Hajiya babba ko? Na gode. Karki na bye. Hajiya babba. Hajiya babba ni ma kin sami ni Alhaji babba. A dai kuɗi kike so ba? Mu ne dawa? Mu ne wallahi za mu yi. Sannu ku da su. Sannu ki. Mu ne lafiya. Lafiya kalau. Ya aiki ya su mama. Lafiya kalau. Ya kwana biyu. Alhamdulillah sai dai bari in shiga wato dole yau muku babban tarawa. Mun ji daɗi ba mu. Ina so. Mun gode sosai. Wato gaskiya abokina. Ba na gaya ma ba? Gaskiya ne. Na gaya ma har inda ka bi wannan shawara. Komai alhamdulillah. Inna lillahi. Zira, da kika yi haka? Kai wata da ido ne? To ruwa na watsa masa. Hai gaskiya Zainab ba kyautawa. Kai zaka ga yawan abin da ya dace masa? To na masa haka ne gobe duk ruwan da kuka zo sakamakon da zan dinga yi masa kenan. Amma dakata. Lokaci Aliyu mu je. Lokaci ba ko sanadin sabo. Lokaci ba ko lokacin kayayi zaka tattara. Lokaci ba na matina. Hajja kamar ta wannan ba Zainab. Lokacin kayayi ya ba kon yanayi. Ita ce ba wannan. Komai kamar zamani zaka ga alkai. Assalamu alaikum. Ya musu yin ta'amar alfahari da fatan kina cikin ƙoshin lafiya. Dan Allah bawon Allah wani ne kai? A ina sanin ni waye ba shi ne yake da muhimmanci ba. Kuma ke ce mace ta farko wadda ta fara shiga cikin birnin zuciyata. Dan Allah ka bayyana min kanka. Na barki lafiya. Sako daga isanki ki kasance a koda yaushe cikin fara'a abin alfahari.
Wata me ke faruwa ka naga kin wannan kiran gaggawa? A wata wani sabon al'amari ne yake faruwa. Al'amari kuma? Wani irin al'amari ne? Ya sa ban sa private. Ya damuwa ta dame ni kawata. Ya shi kullum da tunaninsa nake kwana. Tunanin shi da ke tashi. Dan Allah kawata ki faɗa min ya zai yi. Kar da ki ce min soyayya kika fara. Gashi ya ki bayyana mini kansa. Da zai bayyana min kanshi da na ji daɗi. So ya batun wannan saurayin naki ko in ce miki ma mijinki? Waye kuma wani miji na wani saurayi ne ke ana maki maganar arziki wa ke kawo wannan. Jiya ma nan yazo na kore shi na mai korar kare. Kawata baki da dama wallahi. Kamar yadda ka gani sunana Python, sunan colleague na sunan shi Dan Alhaji. Me ke tafa da ku? Ina ji za mu rushe garin nan gaba ɗaya. Ƙarya kake ɗan talaka. Na riga na Kamar oh boy, this girl will make sure I train her fuck up while we are at it called. Boss! Wallahi ina cikin tashin hankali. Zuciya ta kamu da san wacce ba ta so na. Ke ma kin san hakan ba zai yi ba. Domin duk wanda ya yi yunkurin taɓa farin cikin ki, shi ma ba zan bar shi ba. Haka ne Lawandi, ka yi haƙuri. Amma yanzu ba na cikin yanayin da zan iya maka magana. Da a ce so yana nan. Wai magari! Wannan mahaukaci ne fa na san shi shekara 2 da na wuce tuburan duka yake. Yarka nake so. Ba zai yi ba. An baka. In ka zo taɗi ma ni zan kira maka ita. Gaba ɗayan ku nake so ku yi zigidir. Insha Allah. Wai a ce saboda lalacewa yanzu a Najeriya ma wai Rotimas naira 50 ne. To kuɗin ce fa ne. Wallahi zan iya sakin ki. Wallahi ki tafi gidanku. Ke tsaya ya ne? Na riga na kamu. Na kamu ni dai na kamu, zuciya ta kamu da san. Hello? Dan Allah wane ne kai? Dan Allah ka bayyana min kanka. Dan Allah kar ka kashe wayanka. Dan Allah kar ka kashe. Ni Allah. Ya rabu da taimaki wannan bawa na. Ina sai dan shi ban san kowa yake ba. Dan shi ya kasa bayyana min kanshi. Ya zan yi kenan. Duniya komai ya mun zai. Na rasa inda zan yi. Ya hajiya da na ta bukata ga na wani ma zuciya da tana da na ta bukata. Akwai wanda kake so. Ya Allah ka taimake ni. Ya Allah ka taimake ni. Ya Allah ka sa ya bayyana min kanshi. Ba wani burga ga wanda ke neman hanya ta fita hadari. In rabi ya so lokaci bako, dole a ganka lokaci bako, sanaji ka lokaci bako, kuma so ka lokaci bako, lokaci bako.
Ga dan Allah ne muku. Saboda ka shiga gonar mu. Gonar ko kuma? Wata gonar? Ka san wata yarinya Zainab? Na san Zainab. Ita ce gonar mu. Ka san ɗan gidan Alhaji Badamati? Na san shi. To ka sani, za mu ci gaba da rayuwa da kai a nan, daga nan har ranar bayan bikin shi. Duk danginka ba wanda zai san kana nan. Ka ji ko baka ji ba? Alifa nake jira fa har yanzu bai iso ba. Numman ba ta shiga. Wa alaikum assalam. Na'am. Ina wuni? Ina wuni? Ina gajiya. Ba gajiya. A gida. Lafiya ya aiki. Lafiya kalau. Yawwa. Wai Aliyu ne mun yi da shi za mu haɗu kuma tun ɗazu na kira shi kuma tam ɗin da ya ce za mu haɗu ya wuce. Ni ma nan da kazan zaman jiran shi nake. Mu bai dawo gida ba? Bai dawo ba. Anya kuwa Aliyu lafiya? Kuma mun yi da shi za mu haɗu. Na kira namban shi a kashe. Ni ma nan na yi kiran. Na ji shiru. Shi yasa ka zo ka iske na a zaune ina jiran shigowar shi. Hai, to Allah ya sa lafiya da. Amma ba matsala, bari in je in ta gwada namban sa. Sai an jima. Allah ya sa lafiya. Kuma da ake cike ne. Gidan dogoya. Sai da kai mai gida. Malo, mun je mun kai kuɗin nan fa, amma ya kamata ka kira mai gida. Ya zo ya ƙara mana kuɗi. In ba zai ƙara mana kuɗi bai zo ɗauki harin na hannunmu. Gaskiya ne. Ya kamata in kira shi. Allah ya bara kai dade. Gaskiya ne mai gida. Hasan muna buƙatar kuɗaɗen nan ne duk garin shiruci wallahi ba labari. Ba kwashe yasu. Oki, ba yawa mai gida sai na ji ka. Aha. Ya ko kai da shi ne? Ba mu tsala zai kawo kwashen. Ka ce zai neme ni. Sabon bayarin da abinci? Kura uba, je ka duba. In ba bashi baka bashi. Sauri da Allah. Gida ran Allah tambaya nake. Allah ya sa na sani. Ka san wannan fuska? Wallahi ya san shi. Kash. Na gode. Lokaci bako sannadin sabo, lokaci bako lokacin ka yayi zaka taddarabu, lokaci bako mazabiya sannu mai san zama shago, lokaci bako
lokacin ka yayi ya bakon yanayi komai kalar zamani za ka ga alkairi lokaci bako sina. Amma dai ka san na faɗa maka yana da buƙatan kuɗi ko? Kin bani ajiya ne da zaki zo kina min gadara? Ai dole in maka gadara tunda kai ka ajiye ni. To na ce miki ki tafi, ba na son mu'amala da ke. Dole ne? To ai wallahi baka isa ba, sai da ka gama cin muriyata zaka ce in tafi, to wallahi baka isa ba. To sai ki ci gaba da ɗawainiyar kanki don ni ba zan iya wannan wahalar ba. Amma dai ka san na san gidan babanka. Har gidanku zan iya zuwa, ka san halina. Kuma ka san abin da zan iya yi da wanda ba zan iya yi ba. Ke Jamila, bari in gaya miki. Wallahi in na ganki a kofar gidanmu, wallahi tallahi sai na sumar da ki. Haka kace? Haka kace? Shikenan. Jamila, kin san da abin da nake ina tsoron mahaifina. Yanzu zan yi miki iya abin da zan iya yi, amma ba kamar da ba. Kai, mata sai. Alo. Mol. Rabin na ku shiru ce fa, duk ba kwashi ya kamata a samu ku abuja fa. Kwantar da haka nan ga Small. Sai ka sani wallahi. Gaskiya ne, ya kamata mu sakar ku a area nan. Za mu ga mai tsaitsayen da zai je gidda nan. Sai ka sani, ba mu satar ku yaro bai ya dana ba wallahi. Sai ka sani, gaskiya ne mai gida. Hey! Dakata. Dogo, Small. Zuba. Dogo. Da kai mai gida. Duk kwashin da ke jikinta ina buƙatar shi. An gama mai gida. Dogo, Small, zuba. Assalamu alaikum. Mama, an wuni lafiya? Ya gajiya? Yawa sannu. Ya wuni. Mama, yanzu daga ofis muke, ofishin 'yan sanda. Na kwaso wa'annan su ɗan yi bincike ne akan wannan al'amarin. Saboda ɓacewan Aliyu. Wato mama, binciken da nake son fara anan shine kamun bacewan shi wannan yaron naku akwai wanda kika sani wanda suka dan samu sabani da shi ko wata ƴan matsala in ma mace ko namiji. Gaskiya yaro ne ba shi da matsala, kowanne yana hulɗa da shi, ban taɓa jin hayaniyan shi ba. Binciken da nake so in fara shine a cikin wayanda suke mu'amala da shi yaron naku in ma mace ko namiji, baki da masaniya akan cewa akwai wani wanda suka dan samu sabani ko yaya yake tare da shi? Gaskiya bai taba giya mu komai ba, dan yaro ne mai hakuri. Okay, ba damuwa, za mu ci gaba da bincike akai, Allah ya sa Allah ya bayyana shi. Amma idan kun ji wani abu ko wani dan kishin akan bacewan shi yaron, za ku iya kiran hukumar namu na 'yan sanda ku gaya musu, mu kuma za mu san matakin da za mu ɗauka akai. Insha Allah za mu tabbatar. Okay. Akwai wata hajiya wanda ta so ta haɗa shi aure da yatta, amma yarin ba ta son shi kwata-kwata, ba ta ƙaunar. To kai ka san da wannan shine tashi. Oke? Tashi. Kama mun baki lafiya, tashi. Amin, mun gode. Assalamu alaikum. Jamila. Na kai. A raba kina tuno ki. Yau hada tsarawa? A'a, ka ce ka kawo min kayan daɗi.
Kana fa so na amma shi ne lokaci sai ka dinga mun wulakanci. Wannan ba shi bane so, dan zan iya sa miki shinkafa bera ma kin mutu. Ai kuwa gara da ka faɗa min haka ni za ka kashe? Ka ni da dama na daina cin abincin hannunka, wannan ɗin ma ba zan ci ba. Ke baki da hankali, ina yi niyan kashe ki duka ɗaya zan iya miki, ki faɗi ki mutu. In ka fasa kashe ni ka rena kanka. Yalla ni bacci ma zan yi karki dame ni ma. Ai ko wallahi ba za ka yi bacci a cikin ɗakin nan ba, ka tashi. Ke, zan miki ɗan bura uban duka a cikin ɗakin nan. Hajiya ina wani? Lafiya lai ina gajiya. Ya ka tsaya ba ku shiga ba? Muna tare da ma'aikaci. Ma'aikaci kuma. Hajiya na san zaki mamakin ganin mu nan ko? Kwarai da gaske. So sunana DSP Umar Bako, ni jami'i ne daga hukumar 'yan sanda. Na san kin san Aliyu ko? Kwarai na san Aliyu abokin wannan ba? Mun samu labarin cewa Aliyu yana soyayya da yarinyar. Kuma sannan yarinyar taki ba ta san shi. To a yanzu abin zargin mu na farko shine yarinyar ki. Ta haka muna so ki directing din mu ciki dan mu ga yarinyar ki zamu zanta da ita. Ba ga Aliyu ba? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma to me ya kawo maganar sace Aliyu da hada shi da Zainab? Zainab tana ƴa mace, bai ta za ta ce za ta dauki ɗa namiji. Duk da ba ta san shi tana ƴa mace, ai ba za ta iya daukan shi ba. Yanzu dai Hajiya ba wannan ba. In ba damuwa muna so mu ga yarinyar taki. Ba matsala tana ciki. Mu shiga. Faisal, wannan ita ce Zainab? Yalla ita ce Zainab. Zainab, kina da labarin bacewar Aliyu? Yalla ina da shi. Alamu sun nuna ke da Aliyu ba kwa jituwa. Yalla amma wallahi bani da masaniya akan batansa. Kawai dai ina yi masa wulakanci ne saboda ya gaji ya ce baya suna. Okay, muna kan bincike. Amma lallai za mu iya dawowa a kai. Allah ya sa mu a ganshi. Allah ya sa. Ni na rasa wani irin taurin kai kike da shi Zainab. Ni na rasa wace irin mara jin magana ne ke. Me yasa ni ban isa in gaya miki magana ke ba? Kin ga abin da nake so da ke Zainab. Idan har kin san wani abu akan wannan lamarin kawai ki gaya mu. Wallahi umma bani da masaniya akan komai. Wallahi umma bani da masaniya akan abin da yake faruwa. Iyakaci dai rana ɗaya ne na sani, haɗuwar mu ta ƙarshe da shi. Ya zo ya ta da ni da ɗan Alhaji. To sai ya fushi ya tafi. Amma bayan wannan wallahi umma ban san komai akai ba. Ai da mun dole ki can baki tunanin abin zai zama haka ba. Wawu ya banza kawai mara tunani. Lokacin da ake ga miki baki iya hakuri da abin da ake ga miki ba. Yanzu kan in yi hakuri, ai ban san abin zai zama haka ba. Me amfanin wannan rayuwa? Wallahi umma ba ni da masaniya akan abin da yake faruwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kin kafe ni da ido. Tashi na ki bani wuri. Wawu ya mara tunani kawai. Lafiya ba lafiya. To me ya faru?
Har yanzu baka ce komai ba akan lamarin wannan yaro. Kuma ka san dai Zainab ake zargi da abu. Na san wannan. Ki kwantar da hankalinki. Yanzu ma da kika same ni chatin nake da barista. Ina sanar da duk abin da yake zuwa da dawa. Kuma komai farko zai yi karshe, ki kwantar da hankalinki. Zan je in samu barista a ofis za mu yi magana. To Allah ya amince. Karki damu. Allah je ciki ki ɗauko mini wallet ɗina. Sai an samu. Komai kalar zamani za ka ga alkairi. Babe, me ya faru ne? Na ganki yau cikin damuwa haka. Ina cikin matsala wallahi. Yaron nan ne da yake matsa mu. Shi ne ya bata ba a gansa ba. Gashi hukumar 'yan sanda ni take zargi. Ba komai. Amma zan yi magana da dati dina. Insha Allah komai zai zo cikin sauki. Yanzu da haka hankalin mahaifiyata da mijinta a tashe yake. Sakamakon 'yan sanda sun shiga gidanmu. Ki haƙuri ki shawo kan mamanku da mahaifin naki. Ku bar min komai, ni zan ji da 'yan sanda. Lamarin nan fa kamar yadda kake tunani bane. Hukumar 'yan sanda ni kaɗai take zargi. Ba na ce ki bar min komai ba? Alakar mu da ke ra'ayi mu da ya. Assalamu alaikum. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya mutu? Wane ne ya mutu? Ano, wani ragon gidanmu ne ya mutu. Rago? Bari zo mu cika. Rago kuma? A kan rago hankalinsa ya tashi har haka? Rabbana kare mu sharri na makiyasan. Hello? Kuma iya ban gane ba. To cikin kudaden mu ba. Ke ka san me yake faruwa ne? Wai boss ne yake cewa ba sa hannun shi a cikin wannan gawa, mu san da zamu da ita. Cikin kudin mu ma wai ba zai bada ba. Cikin nan za a yi. Wani minti 10. Kai dogo, small. Dogo wannan ku jefar da ita. Na wuce. Hey! Yawalarka, kwashen jikinka. Ko ta ka kawo. Sauri mana! Kunan. Yar, wana. Gida. Jamila shiga gida. Ga waya na fi sama a jini. Me ya kawo kofar gidana kuma? Kar ka wasa da wuta don za ta ƙona ka. Wa ya ce ku kashe shi? Me yasa ku kashe shi kuma? Damuwa da fargaba su suka kashe shi. Don haka ka ba mu kuɗinmu daga yau kar ka sake neman mu. Oke, zan kawo kuɗin ku a guri da lokacin da muka saba haɗuwa kuma. Oke, naji. Ka kawo kan lokaci kuma kar ka saba lamba. Ka ji na gaya ma lissafin zai iya canzawa.
bari ganin kai mai gidana ne. Ba wani burga ga wanda ke neman hanya ta fita haɗari. Matsalar harka da 'yan jagaliya kenan. Jamila, zo mu ci Allah. Mun shige gida kuma ke da dama. To kai ka ce in ji ba. Ki daina kuka. Ki daina kuka mama. Insha Allah zai bayyana. Mama ki haƙuri, insha Allah zan yi bakin kokari na akan gani ya bayyana. Me ya kawo ka kofar gidana kuma? Kar ka wasa da wuta don za ta ƙona ka. Wa ya ce ku kashe shi? Me yasa ku kashe shi kuma? Damuwa da fargaba su suka kashe shi. Don haka ka ba mu kuɗinmu daga yau kar ka sake neman mu. Oke, zan kawo kuɗin ku a guri da lokacin da muka saba haɗuwa kuma. Zainab, lafiya na ganki haka? Wallahi akwai matsala anti. To menene matsalan? Aliyu ya bata. Kuma hukumar 'yan sanda ba wanda suke zargi sai ni. Eh? Aliyu ya bata. To yanzu ke yaushe ne rabanki da kiga Aliyu? Rabuwata da shi ta ƙarshe ya zo ya tada ni da ɗan Alhaji sai ya fushi ya tafi. To daga nan ban sake ganin sa ba. Sannan hukumar 'yan sanda ni kaɗai suke zargi. Lokaci bako To yanzu me mijin mamanki ya faɗa? Bai ce komai ba. To shikenan ba damuwa. Amma yanzu yana ciki? Yana ciki. Ba matsala, kar ki damu. Yanzu zan shiga zamu magana da shi. Kin ji? Kar ki damu fa. Na gode. To ba damu. Wannan shiga ciki. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Alaikum assalam. Ina ta sallama baka ansa ba kana ta caci. Yaya ne? Na gajiya. Kin shigo min gida kai tsaye saboda baki da kunya ba za ki tsugunna ba ina kan kujera kina kan kujera. Ni da gidana sai na durƙusa na gaishe ka? Ke da gidanki mai gidan na ciki dai. To ya aka yi? To yanzu dai ba wannan ba. Na zo wucewa sai na ga Zainab a waje tana cikin damuwa. Take gaya min wai ba ga saurayinta ba. Wai kuma an ce ita ce. Eh wallahi haka ne. Amma muna ta kokarin ganin yadda za a yi mu shawo kan matsalan. In Allah da babu komai wannan akai. Za mu yi wani abu. Gaskiya, wara ka yi bincike sosai dan Allah. Saboda ka san ba na son damuwar yarinyar nan. Damuwar ta kamar damuwa ta ne. Gaskiya ne. Karki damu. Amma ni ma ina da damuwa. Dan ya kamata a ce kin nemo mijin aure in ba haka ba mu ba da ke sadaka. To ba kanan ba? Ba ga kanan ba? Allah ya so ki aiko a garin gaba ai ba za a yi wannan ba. Ki je ki dan rarrashe ta da Allah ki kwantar mata da hankali in Allah ya da komai zai wuce. Kin fahimta? Da Allah kai kokari. Babu komai insha Allah karki damu. An tuba. Tana ciki. Dama baki gaya mata zaki zo ba? Ni ba mi da ita ba wucewa na zo na ce ban. To je ki tana ciki gulma. To shikenan. What? Gawa? Yaushe? Kuma ina? Okay. Ganin zuwa. Dama yanzu muka fito daga masallacin Juma'a. Okay. Ina yaron na Aliyu? Ali dai gana gane shi. Wai shine aka tsinci gawon shi. Aina? Mu je ba lokaci mu je.
Barkan ki dai. Barka ka dai. Ya ayyuka. Alhamdulillah. Damun na kira ki ne gaya miki Aliyu ya rasu. Wani Aliyu? Aliyu sauyin ki mana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To kukan me zaki? Ai ba wani kukan da zaki. Tunda dai na miki magana kiki jin magana ta. To gashi ne yanzu ya bar miki duniya. Kina matsayin iya ta baki mun biyayya ba amma shi yayi mu. Duk abin da ya faru da shi ke ce sila. Ke kika sanadiyar rasuwan shi. Wallahi umma ba inda masaniya akan kisan shi. Ba wani abin da zaki ce min yanzu. Wani irin rayuwa ne wannan? Kukan me zaki? Mama. Mama. Kamata a ce kina ma Ali kuka ba, in kina kuka mu in mun yi kukan wa zai lallashe mu. Dole yi kuka saboda shi kadai na haifa, shi ne farin cikin rayuwa na, shi ne rayuwa na. Dole yi kuka. Gaskiya ne mama, amma ki bar yin kukan nan din ni ba zan ji daɗi ba. Insha Allah zan yi bakin kokari na, insha Allah ba akan in ga Aliyu ya bayyana, insha Allah mama. Ya rai da Allah ki samu rayuwa ta. Insha Allah mama, insha Allah zan yi bakin kokari na, insha Allah. Allah ya bayyana. Amma ki daina kuka ma, ba zan ji daɗi ba ne. Da fatan sako na iso wurinka. Kin san ko ni waye? Kin san abin da zan iya aikatawa. Ki goge bidiyon nan da audiyon nan. In ba haka ba. Za ka sani inda ba su kashe ni? Au, ashe kin san abin da zan iya aikatawa kenan. To ka sani ko da ka sa inda ba sun kashe ni, abin nan sai ya fita. Saboda haka kawai abin da nake bukata ka bani kuɗin da na bukata a wurinka. Jamila, wai nawa kike bukata ne? 5 million. 5 million? Jamila baki da hankali ne? Ina zan je in samu su? Inda ka samu 2 million ka ba musu malu, nan za ka samu 5 million ma ka bani. Jamila, ba ni da innin kuɗaɗen. Gwara ma ki faɗa abin da zai yi kawai. Shikenan, tunda haka ce, zan kai abin inda ya kamata. Dan jakata Jamila. Ki bani sati. Sati biyu ya min yawa. To abin da nake so da ke, ki ban sati da yan Allah da zan baki. In ka ga dama ma kaka kawo a sati ɗaya. Wannan yaren tana son ta tona min asiri ne. 5 million? Kai! Da saki. To ka ji abin da yake faruwa. Don wannan magana ta fita da ni da kai duk mun shiga cikin matsala. Yanzu me kake so a yi? A kashe ta ne ko an so ta? Kawai a kashe ta. To shikenan. Ka tura min bayananta ta waya na. Sannan ka samu miliyan 5 din ta account dina. Miliyan 5? Yes. In akwai miliyan 5 din, a ba ta rayu mana. To miliyan 2. Ka san malo, ka san abin da zai iya aikatawa. Magana ta karshe kenan. Ba ka da matsala, ni dai kawai ta mutu. Ba zan ma aikin banza ba. Har sai na kudin sun shiga wayana. Ba na aikin banza, kuma ba zan fara a kanka ba. Ta yaro kyau take ba ta karko. Lokaci bako sannadin sabo, lokaci bako lokacin ka yayi zaka tadda rabo, lokaci bako mazabiya. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Zainab. Na ga kaman kina cikin damuwa.
Ki kwantar da hankalinki. Ba ni kin tura miki wani abu. Mazabi ya sannu mai san zama shago lokaci ba. Gashi, wannan hujja ce wanda ya kokarin bata miki rayuwa. Shi ya kashe yaron da ya saki a cikin matsala yanzu haka. Iya taimakon da zan iya miki kenan. Na san za su iya kashe ni. Ko da sun kashe ni ki tura musu asiri. Na bar ki lafiya. Malama Jamila, ya zo miki da niki-niki. Da haka ga alƙawari. Ah, yanar kina sauri ki ansani. A'a, ya ba zan yi sauri ba. Ka bani wannan wayar, kar ka sa kanka cikin matsala yanzu. Ni ma ita na zuwa sa. Ina Jamilan? Na bi ta ban sami wayar ba amma na bige ta. Ta mutu bata mutu ba wannan ban sani ba. Okay, na ga wani ne ya tsinci wayanta amma na san ta san shi. Da haka mu je. Dar. Ina take to? Gidan na yara ta. Kamar ya kai dala ku zo ku wuce dala. Je su mu. Kiran me kikan? Ko kin kira ne domin ki walakanta ni kamar yadda kike walakanta ni da ni da abokina? Ba lokaci Faisal, na gano wayanda suka kashe Aliyu. What? Kin gane su? Dan girman Allah nuna mun suwaye. Faɗa min suwaye. Wanda ya kashe shi shine yunkurin ma Zainab fyaɗe. Ina da komai a wayana. Bari in nuna maka. Ina da shi a wayana. Nuna mun. Ji wannan ai su naga suna bin wata da gudu jiya. Na shiga uku. Inna lillahi. Jamila ce. Dan Allah mai kokarin ceto rayuwarta. Dama ta gaya min za su iya kashe ta a kowane lokaci. Yan sanda ne suke da alhakin ceto rayuwarta ba mu ba. Ya kamata ki san da hakan. A'a. Dan Allah Faisal ka taimaka mu cece ta. Yanzu kafin a ce za mu je mu sanar da jami'an tsaro za su iya kashe ta. Dan Allah. Kwatar da hankalinki. Yanzu haka Jamila tana ƙarƙashin kulawa na ne. Yanzu Jamila tana gurinka? Eh tana gurina. To zan iya ganin ta? Ki kwatar da hankalinki. Duk da sun dan mata rauni amma likita yanzu da haka yana duba ta. Ba matsala mu je kawai ki ganta.
nadin sabo lokaci bako lokacin ka yayi zaka taddarabo lokaci bako mazabiya sannu mai san zama shago lokaci bako. Bari in je in ba su wannan abin na san ni suke nema ba ke ba. Kaga Faisal, kaka sa kanka a cikin hatsari. Ka zo mu gudu kawai. A'a, bari in je in ba su wannan abin kawai a wuce wajen. lafiya? Bara ki je in gaya miki, a duk sunan da ake kirana da shi, na tsani a ce min malam. Ba ni wayarki. Akan me zan baka wayata? Kin san zaki bada ki kada kina min gaddama? Tunda kuka fito daga jikin wancan gidan, na san abin da nake nema zan samu. Ni kira kai. Wannan ita wai ta. Wannan ce ta rago. Wara ka jin gaya ma. Tunda na samu abin da nake so, duk cikin ku ba wanda zan gani. Kai! Kuta! Dogo mu zuba, small kuta. Lafiya da ko? Lafiya. Ba su makoyi ba? Sannu. Tashi. Na ga kin kira ni. Na zo kuma na ganki a cikin damuwa. Me ke faruwa ne? Ya ba za ka ganni a cikin damuwa ba bayan kwana na cikin damuwa. Wace ƙawanki kenan kuma wace damuwa ce take a ciki? Zainab mana, ka san maman ta zaɓa mata mijin Zainab. Kuma yau an waye gari ba a gan shi ba. Kuma hukumar 'yan sanda ita suke zargi. Ok, zan bibiya abun. Kuma da abun da na gani zan sanar da ki. Ok, to na gode. Haba Malo, abin da kuka yayi dace kenan. Ni gaskiya ko za mu iya samun matsala da kai. Dan ba ka da amfani a gurina. Kai! Na rantse da Asamadu, ba ka jin gaya ma, don ka ƙara cewa wani ba a kai na in ba sai na yanka ka ba Allah ya ƙona ni. Kai, waye kai dogo, small. Ban so yarinyar ta wuce ba kawo mu ita ba. Wuciyar da kuma mu da. Baran ka ji ganga ma, baran ina tuna wani abu ko lissafin da sai ya canza. Ni kama hako? Malo ni kama hako? Kai ka so hakan. Na san maganin ka. Ni kama haka Malo? Salamu alaikum. Mun yi nasarar gano wanda suka aikata ma Ali wannan abin. Alhamdulillah. Allah gode maka. Su waye wayannan? Wallahi ba kowa bane. Illa wannan yaron Alhaji Badamasi. Su suka aikata mai wannan abin.
wallahi ba za mu taba samu adalci tsakanin ku da su ba. Mama ba kuka zaki ba. Ba wai duk suna da kuɗi shine ba za mu samu adalci a gurin su ba. Dan guda rai ina. Mama, addu'a za ku ci gaba da yi kamar yadda Allah ya sa ya bayyana mana su waye suka aikata wannan abu. Lokacin ka yayi ya bakon yanayi komai kalar zamani za ka ga alkairi lokaci bako sinadari ya kamar sukari lokaci bako mun shaida da zalika ka san zamu lokaci bako lokacin kana ya ne na ganki a firgice haka an je tukun me yake faruwa yawa ina Aliyu da ake kisa ba a gan shi ba ana babin Zainab ne to yanzu nan aka kira wani a waya ana ce mu an ga gawan shi subhanallah a ina kuma ni ina na sani ma ni da aka kira ni a waya ni a gigice ma nike to kwantar da hankalinki zama bai ganni ba yanzu bari na yi alwala in yi sallah domin lokacin da asar yayi ban yi ba na karaso gida zan zo in kokari in bibi kes din ga me yake faruwa suna ina kenan ta kamaimai ni ba a rikice nake ban ma kwantar da hankalinki babu komai bari in yi alwala ta kunna ina zuwa to Menai? Menai? Na kama ka yau station zaka kwana. Kai na kama ka. A station yau zaka kwana. Kana gare rashin kunya ne. Wayo wuka wayo wuka. Ya gudu. What? Ya gudu wuka. Ina wannan mutumin yake? Rayuwa wuka. Which kind rayuwa? The case? Wuka rayuwa wuka shi ne. Wuka. Sorry wuka please sorry. Sorry wuka wuka. Na martaba ki ni ma na martaba ka a zuciyarki ka zama